alaikum. Ah, Mima. Wa alaikum. Shara ake yi? Mima, ƙawata. Akwai zance ke? Aike da na ganki. To na san magana ta zo. Ma kin san baban zaba. Bismillah ga inuwa. Zo ki zauna ki ci in shafa miki. Baki san me ba na taba ki da alkhairi. Jiya na ga wannan laƙutsatsan saurayin nan naki na makaranta. Ke, wai me yasa kin sa masa duk ido ne? Ya ba zan samu wulakantaccen ido ba, ke ni wallahi barikin ki baki burge ni. Ke ana yi da masu gama da masu abin hannu, ke kin kare ma wancan matsiyacin da bai gama sai maka shi ba bare ya baki. Dama wannan magana ce ta kawo ki? Haka na ji kuma na gani ina so kuma haka nake son shi kuma insha Allah shine mijina sai dai yan bakin ciki su mutu. Ni da ma shine wannan tsace naki na bar shara na zan tashi in ci gaba da shara. Zauna ki ji hakuri kawata. Ai yara an ta oke ne, dan yi to dariya wa smile. Yawara, kin san menene? Wallahi jiya na ga Malam Tsalha. A ina? Wallahi a kwanan layin mu. Me yaje yi kuma? Wai ya zo shago siyayya ya bar ATM a gida. Shi ne ba na samu da bashi alat 200. Mu je mana.